minahiki maciuci da sai ka kada shi ka cimma guri shine kokowa. Kokowa da mun ka ɗauko Allah yana yi muna shaidu don kyautata rayuwar 'yan ƙasanmu Nijar ne. Abin da duk sun ka jiya mahassada ba a ƙare su sai ƙasa ta naɗe. Ƙasashen da sun kai zaman handama kwasa kayan ƙasa kamar wadda ni gaya ma suna zuwa suna abinda suke so suna kyautata rayuwarsu 'yan ƙasanmu na cikin walaƙaici da talauci ba za su bari ba tunda sun ka ga hanyar gada mun ka biyo hanya ce ta ceton ƙasa ta fidda arzikin ƙasa ya unhwani 'yan ƙasa. Mutanen nan mun san da ba za su bari mu ba mu cimma wannan guri, amma Allah yana yi muni shaidu, Allah yana tare da mu tunda 'yan ƙasa na tare da mu sun mara muna baya ba za mu kumya ba ba za mu gazawa ba kuma. Ina baka wani ɗan kwatamce don ka san da mutane masu kwana su tashi da kwana. Sa'ad da mun ka shiga cikin tsananin kucece-kucece wata na Augusta ana cikin tsananin a kamuna hari Faransa na katsayyagwai sai ta murkushe mu ta maido ba zun bisa kai ga karagashi kowa ya gani. Cikinsu 'yan ƙasa Union European wani shugaban ƙasa sun kai tattamna wadda aka ce ma video conference kamar su bi ta na'ura suna magana. Guda ya buɗe baki ya ce ya kamata mutanen ga 'yan Nijar a je wajensu a tattamna a san menene matsala a samu mahita. Ka san Macron ya ce mishi ce mai yayi ya hidda bakin shi cikin wannan magana. Nijar ba tashi bace, Nijar tasu ce Faransa. To watan August na ce ma ba boyayyen zance ba ne da shi, ni na san shugaban ƙasar wanda ya yi magana na san kuma amsar da shi ya bashi a bayan jama'a ko da ba haka ba ne kamar wadda muke zamne cikin na'ura suke magana waɗanda aka ce ma video conference. Ya ce mishi Faransa ai ba tasu ba ce, Faransa ni aka ce Niger ba ta wannan ƙasar ba ce, Niger mallaka Faransa ce. Dibi kaskantawa. Faransa ko da ta je ta yi revolution wadda aka ce ma revolution juyin hali 1789 mu Niger mun yi iko iri ba Niger ba kai iyaka da annan mai kewaye mu Niger ta kakin nan mu